O malam, dama kai ne Abdul? Ina Abdul. Mai ya wacin yarinyar nan ko kuna tare yanzu? Wallahi nan gawa. Muna tare da ta yanzu da ina lallaba da abu nan saboda ga sai na yi auren bashi. To me a ciki dan an faɗa? Baka san gayan na Abdul ba? ni na san shi dama wannan gayan cikakken dan gwara ma ne. Na ji labarin shi za ta ba ɗaukar farko. Shi yasa ma na fasa shiga adashin. Ya matsayina na uban bogi har in dai za a bani naira 10,000 don Allah yadda za mu kai ku da insha Allah. Wannan ba matsala bane insha Allah. In dai 10,000 ne za a baka. Zainab, ki kaɗai nake so a zuciyata. Idan na rasa ki ba zan iya rayuwa ba. Abdul, kai ne annurin zuciyata. Ni ma in babu kai ba zan iya rayuwa ba. Ni fa gayin nan da yake zuwa wajen Zainab. Ban ma yadda da shi ba kwata. Zainab ai kanwarka ce kuma ai kai ka isa da ita. Malam Mansur dama na dade ina neman ka. To madalla masha Allah lafiya. Lafiya akan magana aure. Ina son ka masoyi. Ni ma ina son ki masoyiyata. Na ga nan. Kaga muna mai kallon dan karya. Ashe daga sai ya ma kai kudu ne. Allah. Ba na faɗa miki tun da ƙara ganin ki da wannan yaron ba. Ban faɗa miki ba. Ni ban tafi. Shi ne sai na yi tafiya ka zan shiga gida. To wallahi bari in faɗa miki kuɗin da ya kawo ma sai an mai da shi kuma ba za ki ƙara tsayawa da shi ba. Wallahi yaya Musa ba ka isa ba tun da baba ya riga ya yarda. Ni nake miki ƙarya.